Assalamu alaikum Ustaz Alhaji Shehu, ina ma fata alheri. Ni ce ta bara wadda nake nan Saudiya da watan sallah wadda aka mini aikin nan na wajen ɓatan yadda ciki na asirin nan da aka mini. Wallahi wadda aka mini aikin nan na watan sallah. To kuma masha Allahu aiki yayi tunda da aka samu rabo ma yanzu. Rabon tun watan sallah aka same shi masha Allah gashi nan. Hamma yayi wajen wata 5 ma an shiga na 6. To wallahi to kuma masha Allah dai ba a jin komi ba a ganin komi dai kuma abu yana motsi. To kuma duk kwanan nan in na kwanta sai in dinga jin haushin karnuka ni dai ban na ganin su. Sai dai haushin nasu. So kashi biyu ina yin haka